Alo? Alo? Waye? Ya haƙuri ba kai nake nema ba wallahi ya haƙuri. Ya haƙuri. Wani abokina na kira kuma sai na ji same ka ashe ba nan ba ka zan kira ba. Banza ɗan iska. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da kina lafiya? Lafiya ƙalau? To da yake dama nambobin ne da waya da yawa a namba ta wayar ana ta kira to muna mitin da yake muna can bila muna mitin to kuma ban samu na daga da wuri ba na ce bari in bibiya in ga da waye suka biyo suka kira. Ni ne to ina nan dai wata ran na Abuja wata ran na Malaysia ban cika zama dai a Najeriya ba gaba ɗaya. To ke wace ce ne? Ya haƙuri. Kuma ke Alhaji Ɗanlami Silalla ne. Alhaji Ɗanlami Silalla mai kamfanin No Smoking. Ni ne inda kika ga an sa No Smoking ni ne Alhaji Ɗanlami Silalla. To ba matsala. Waye wannan kuma? To da ina mitin ina zuwa. Barka ne. To da Allah ki haƙuri. Dan tata ne kira ni zan ta mai aron kuɗi. Dan tata ne. To ki tura min da account number ta ki sai in tura miki abin da yasa. Ki turo min. To ba matsala. Bari na kashe kar matan nan ta dego ta ji ana magana ta tada hankalinta ta ce gashi. Ai sisi ba za ki dinga ci a gidan nan ba wallahi. Gara a dinka kasu nan a wajen. Bari da kike da wata nan ba.